a ran kwana zai kaga mahaifin alhaji ya rasu amma lajikan mutum mai lokacin zai ne ɗan uwa mun lura duniya kowa ita ke jira Allah alhaji ko ai da wani zama a haka kuka da Allah ka gaji ai ga wani jalba ne ko nan na ko ko hindu ne ba da ya aka da ka na riga ta mu ya lai ya lai Allah ya kawo gidan da ka wannan mai amin Allah ya kawo mu wannan ciyayi wallahi ka wannan mai da ta alimi ma ai abun ya yi yawa shi yana karka gaban da mun gaya ma da wuri ba babu damuwa da Allah ka yi hakuri ba ma zara ma yawa ka san ba mu ga gida to amma ka san abubuwan sun yi yawa da ranar ma na so in shiga to da abubuwan da na yi tunanin ko kana gona wallahi alaji ya yi hakuri to ya lai ya duk ya ba ji da wuri ba a jan mama ka ya mutu sai da abin da mani da wuri zai da mun ba mu zo